ummata. In ka gaji dan uwa fito ka ji wakata, ko an saba ai dole sai an jure ta, domin tafiyar Batulu ba ta rahoce ba. Ya almuta'al rabbi ya sarkin bauta, dan Mamudu ka kara wasa kwalwata. In wake Batulu in kuma in koda ta, kuma kar da na gajiya dan yin marbinta. Min ka salati ga da sarkin masarautu, ingantacce fitilar duk halittu. Sa'ali har sabudi sun so bintu, waliye duwa sa su taslar sun yantu. Kai dokan tamariyun ko da mu, wacce ta hau dukkanin mukamai mamanmu. Sarauniya sama har ma kasanmu, mu kan tafa za mu mance kowa harkanmu. A sama laki nuru bin nurin dai, hasken Mamudu matattaka daidai. Sirrin Allahu makaunar diamond dai, kowa ina za ta faɗo Batman dai. Ya sarauni ya da Allah barkanki, mai tafiya su bar ta tafkar ma'aiki. Kyakkyawa ummawa ne wata bulki, kyawun Yusuf an bashi daga kyawunki. Sirrin Mamudu umma sa kudurara ma, komai kika ce kina bukata kin sama. Ba a ce miki babu wai sai an jima, kakin bi ta take sama ya mama. Ke ce Allah yake fishi da bishinki, kuma yi murna idan kika yi murnarki. Kuma na ji da kanshi yana kaunarki, na ji baran nan ya yi ko ai miki aiki. Siddiqa ya mujahidayar Mamudu, ba kowa saman ki sai dai Mamudu. Shi ma ba kowa sai sarki Samadu, daga nan fa an kure duka dindindu. Jajirtacce yawuwar mu da Allah ce, ba wacce ta kaki ba da ta kai ce. Samun ki Batulu ai babbar hujja ce, daga Allah faɗi matike din hujja ce. Hakun Batulu ke din hakunce, ramar bayi gaba daya ke sirri ce. Ba wanda ya san ki umma ke din ummance, sai Allah da shugaban mu Fadumance. Ita ce a cikin Rasulallah mama, kalbi zuciyarsa jasadi ita ce umma. Ba ni na faɗa ba shi ya furta Faduma, ita ce shi har bai na shaida ma. Tsantsar kaunar Batulu aibin Allah ne, kin zara uwan ga sabon Allah ne. Ba a kyale ta fi shi kwarai haka ne, ni ban ce mata shi ba kai karkada kunne. Ya wacce Rasulu ya kira ta da ummata, kuma ya ce mun sai ya ce mata babata. Wallahi Batulu ba kamar kyakan mata, ke ce tauraruwar su babar babata. Ya mai matsayi a lahira ke ce mama, mai kasai ta Batulu ai an gura girma. Dan girman ya kai har abawa ma, kuma za ta wuce karu wanda ya kallama. Haka Allah na ya faɗi ba ni na faɗi ba, duk wanda ya kalla ba zai karkyawu ba. Dan ko sarauniya ci shalelan rabba, wacce ta ce ba ta taɓa yin aibu ba. Ya mu tsayira mu jayi da mama, in ana so ga fishin Allahumma, to a taɓa Fatimatu umman su mama. Dan Allah za ya nuna kimar Fatima, hakan ya ji nan da wata rana ne. Mamudu yana sallah ya yi sujada ne, kafurai suka ɗauko mabar jamalin ne, suka dora wa Rasula bayansa ne. Aka rasa wanda za ya ɗauke dowaye, maza mata gaba ɗaya na a tsaye. Wanda ya ɗauke jininsa za su siyaye, duka matan fa sun zama turagwaye. Aka je aka fata wasa ya da Faduma ta fito daga gida mama, tana zuwa ta janye kaga fataruma, ta samu ruwa ta wanke bayan Mamudu. Hakan ya fadawa duka kaburar raye, sai guda a cikin su ya san bulalaye. Wai za su da Batulu uwar alkairai, sai Abu Safiyan ya ce dai. Mamudu ya faɗa idan har dai kuka, to za a ga bishin ubangijin Kaba. Hakan ya sa suka farfani mayar baba, domin sun san Rasulu bai taɓa karya ba. Hakan ya faru ne fa farkon musulunci, da Rasulu ya ce su su bi mahalici, sai suka so su kashe shi uban larabci. Sai Allah bai yi ba su karya musulunci, to ka san rabbi shi ba baya zalunci. Inda kai dole ne ya saka makaci, wannan hannun da Abu Safiyan ya yi, shine nan ya sa ya shiga musulunci. Wallahi ba za da arzikin ki
faɗo mun ci uwa ta Batuliya mai inganci ainihin ki yana rasul da malice yawa ibada ba ma yin mace ya samu miya tun ba samu ma ya wacce ta zo Batuli tun ba zuwa ma ya wacce take akwai tun ba babu ma ya wacce take anan tun ba kasa ba sama ya mai ibada tun ba ayyukunci ba tun ba aljanna wuta ma ba yi ta ba dan ko malakai cikin su ba ka ki guda ba ita sirri ce garaba ma shugaba ya bani mazarar sannu gatan mu wallahi Batuli ke kadan ce kibular mu ina kuke yan uwa dangin nan namu ku karkada kunnuwa ku saurari batun mu zan farta Batuli yau rana ya kare takwabin yaki akan Batula na zare alillahi ku zo zaren yau zan zare Batuli na kalimar ido kaware annabi ne nan ya ce ni da Faduma ɗaya ne batun fa ya fito a disi ma ba a ba su dan kuwa sun manne ma dukun da kasar rasul samun Faduma inda har kaki Faduma kan so rasul soyayyar ka ba za ta yi mamani ba kuma ba a san Batula aki shugaba domin hakan ba zai taɓa yiwuwa ba to ma da tambari ta biyu dangina samu karkarar batun a can da darnana bashir autan Faduma tu sunana auba Faduma tu ba zan ma sama ba ya Allah nin ka tsira da salatin nan kaiwa mamuda yan zatin nan ka sa ali sabudu na saitin nan Allah sa da auliya wa ƴaƴan Faduma ni ko dalilin salatin inje na ganana ni ko dalilin salatin a kai ni Madina ni ko dalilin salatin ka kira ni mugana ni ko dalilin